Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirin na labaran Kwankwasiya tare da ni Abbas Adam Abbas. Yanzu ga kanun labaran. Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi ya koma zuwa jam'iyyar adawa ta APC. Hajiya Aisha Kaita ta leƙa jam'iyyar APC kuma ta dawo zuwa tsohuwar ɗariƙata ta Kwankwasiya wato karkashin jam'iyyar PDP. Gidauniyar Kwankwasiya ta yi bikin gangamin rikiyar ɗalibai zuwa ƙasashen ƙetaren domin ƙaro karatun digiri na biyu. Jam'iyyar PDP ta samu nasarar lashe zaben dan majalisar tarayya a Kiru da Bebeji. Waɗannan da ma sauran batutuwa irin na labaran Kwankwasiya za su zo muku a cikin shirin na wannan rana. Masu kallon mu yanzu ga cikakkun labaran. Tun bayan komawa Rabi'u Suleiman Bichi zuwa jam'iyyar ta APC da yake ta fuskantar kalubale a kafafen yaɗa labarai da shafukan sada zumunta, wanda mabiya ɗariƙar Kwankwasiya suke ganin tafiyar ba za ta haife masa ɗa mai ido ba. Masana da dama dai na ganin jam'iyyar APC ba za ta amince da shi 100% ba, duba da ganin irin yadda cin amana ko kuma cin dunduniya da ya nuna wa shugaban ɗariƙar Kwankwasiyar ta duniya, injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To wannan kenan. Bayan dai komawar Hajiya Aisha Kaita zuwa jam'iyyar ta APC dai bata wuce sa'o'i 30 ba, sai gata tana bayyana wa magoya bayan ta cewa ita fa ta dawo tsohuwar tafiyar ta PDP. A cewar dai Hajiya Aisha Kaitan ta tabbatar wannan tafiya ba za ta haife wa ɗa mai ido ba, kuma tana kara ikirari da tabbatar magoya bayan ta tana nan a jam'iyyar ta PDP. A ranar 31 ga watan 2020 da ta gabata ne dai cikon ɗalibai tara da gidauniyar Kwankwasiya ta ɗauki nauyi zuwa ƙasar Dubai da Sudan domin karatun digiri na biyu suka tafi zuwa ƙasashen karatun nasu. Bikin rike ɗaliban ne da ya samu halartar wasu daga cikin manyan mutane masu daraja kuma malaman addini irin su Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ya kasance mai miƙa takardar samun gurbin karatu ga waɗannan ɗalibai. A cewar iyayen ɗaliban dai sun bayyana farin cikin su matuƙa da wannan rana da ma kuma mabiya goyon bayan ɗariƙar Kwankwasiyar, duba da irin gudunmawar da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ke takawa a bangaren ilimin ƙasar nan. A ranar Juma'a da ta gabata ne dai muka jiyo shugaban ɗariƙar Kwankwasiyar ta duniya, injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da tawagar magoya bayan sa sun dira a jihar Bauchi domin halartar ɗaurin auren shahararren ɗan kasuwan nan wato T Amin. Ɗaurin auren da ya samu halartar manya daga sassan ƙasar nan ya kasance abin alfahari ga 'yan ɗariƙar Kwankwasiyar, duba da irin yadda injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya rinka karɓar magoya bayan sa a wacce jiha ta. To da wannan ne mu muke fatan wannan aure Allah ya bada zaman lafiya, amin. Nasarar da dan majalisar Kiru da Bebeji Honorable Datti Aliyako ya samu ya kasance abin alfahari ga jam'iyyar PDP da ma kuma magoya bayan ɗariƙar Kwankwasiyar. A nan kuma ƙungiyar Nasarawa Social Media wato Naxon ta bada takardar shaidar ban girma ga injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya kasance ɗan takarar gwamnan jam'iyyar PDP a 2019. A cewar dai ƙungiyar ta yi hakan ne duba da irin rawar da Abba Kabir ɗin ya taka yayin yakin neman zaɓe. Injiniya Abba Kabir Yusuf din yayin karɓar kyautan ya bayyana farin cikin sa matuƙa ga wannan kungiya, duba da wannan kungiya ita ce ta farko da ta fara kawo masa irin wannan shi da karamawa bayan zartar da hukuncin shari'ar tasu da aka yi a garin Abuja. Al'ummar karamar hukumar Bichi dai sun yi tururuwa zuwa gidan jagoran ɗariƙar Kwankwasiyar na duniya, injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A cewar 'yan karamar hukumar ta Bichi sun zo ne domin ƙara jaddada tafiyar su ta ɗariƙar Kwankwasiyar. Tun bayan dai tafiyar injiniya Rabi'u Suleiman Bichi zuwa jam'iyyar ta APC, 'yan karamar hukumar Bichi sun kasance suna yin tururuwa a kafafen yaɗa labarai domin ƙara da tafiyar su ta jam'iyyar PDP. A cewar wasu dattawa da suka jagoranci wannan tafiya sun zo ne domin ƙara tabbatarwa da duniya su fa suna nan a jam'iyyar su ta PDP. A ranar 2 ga watan Fabrairun 2020 din da ya gabata ne dai sabon jadawalin jagorancin kungiyar Kwankwasiya Reporters ta jihar Kaduna karkashin salewar shugaban kungiyar ta ƙasa Gali Basaf ta kaddamar da zamanta na farko a ofishinta da ke Zaria. Sabon shugaban kungiyar reshen jihar Kaduna, Comrade Sani Sa'id Altukuri, ya bayyana farin cikinsa da samun wannan dama da kuma yin alkawarin jajircewa domin ciyar da wannan tafiya gaba. Kwankwasiya a kasashen ƙetare. Da kasashen ƙetare kuwa shugaban ɗariƙar ta Kwankwasiya injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya karbi bakuncin Prof. Prabhu Sinima na ƙasar India. Prof. Prabhu Sinima wanda ya kasance a sashen nazarin ilimin harkar ƙashi ta ƙasar India ya zo zuwa ƙasar Najeriya domin ba da takarda da shaidar ban girma ga injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin wanda ya ba da gudunmawa wajen ganin ci gaban ilimin ƙasar Najeriya, a cewar Prabhu Sinima. An samu bullar wata sabuwar jam'iyya a
jamhuriyar Nijar mai suna CPR Inganci, wacce ta ɗauki Kwankwasiya a matsayin aƙida ko kuma tsari wanda za ta dinga tafikar da wannan jam'iyya tata. Wannan jam'iyya ta gabatar da taron gangamin wannan jam'iyya na ƙasa ta sanye da alamomi na jar hula da kuma jajayen alamomi wanda yake nuna ɗariƙar Kwankwasiya. A ta bakin shugaban wannan jam'iyya wato Kasum Mukhtar ya bayyana cewa tsarin shugabanci irin na sanata injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma yadda ita kanta ɗariƙar ta mamaye yankin Afirka ta yamma, wannan shine abin da ya ɗauki hankalinsu suka yanke hukuncin cewa wannan jam'iyyar tasu CPR Inganci ta ɗauki Kwankwasiya a matsayin tsarin da za ta dinga tafiya da shi. A baya ma idan za ku iya tunawa akwai wata jam'iyya mai suna MPN wanda a wannan jamhuriya ta Nijar wacce ta ɗauki Kwankwasiya a matsayin tsari ko kuma wata aƙida wacce za ta yi amfani da ita domin janyo hankalin magoya bayanta. Wannan jam'iyya ita ma ta gudanar da gangamin taronta na ƙasa sanye da jajayen huluna da kuma jajayen alamomi wanda yake nuna cewa sun karɓi Kwankwasiya a wannan ƙasa ta Nijar. duka dai iya takaitattun labaran da zamu iya kawo muku kenan a wannan rana, tare da ni Abbas Adam Abbas daga Kwankwasiya Reporters TV. Mu tara a mako na gaba.